Assalamu alaikum likita bokan turai. Wa alaikum assalamu. Likita hake bokan turai. Aka take da. Ina da tambaya likita. Allah za sani. Wallahi wai tambaya da shekaran jiya da an kai min tiyatar nan ta koda. Wai ko tausa ka samin don wallahi na ji awa ina jakin. Ta dabbuta sa ta dabbobi sa ta dabbobi. Ta da cin waida ma. Ka je ta dabbobi? Ta dabbuta sa maka wallahi. Wallahi na ji ina da jakin in dan yi kuka wani lokaci. Sai ya hito min na dai awa dai wata dabba. To don Allah ka dawo gobe a canza mata a sa mata ka don Allah. To da yin girma amma yanzu ni na za a ba kuɗi ko ya hanka ta wajen aiki. Wallahi kai za ka ba su a. A'a a kan mi. Wallahi kin da ka sai sa ku ƙara wuta. Gaskiya na yi tun da ba tare ni nake ba wallahi tallahi ya kamata a yi min wani abu. To ba ka hankuri. A'a ina hankuri ka haɗa min kayan min miss ka sami remis. Ka wani ɗahir ka. Wallahi